Entertainment Abnur Hamada far aiki Abnur Entertainment Abnur ai shiri ai aiki Abnur Entertainment Abnur. Sunana Abdurrahman Muhammad wanda aka fi sani da Abdul Ahmad, wasu kuma suna min lakabi da mai kwashewa, CEO kuma Managing Director na kamfanin Abnur Entertainment. Sunana Amina Adam Yusuf, Manager kuma Accountant a kamfanin Abnur Entertainment and General Media Solution. Sunana Muhammad Sadiq Ahmad wanda ake malakabi da artist. Sunana Haruna Jibran. Sunana Mustapha Musti. Sunana Abubakar Abba wanda aka fi sani da Baba Mikel. Sunana Adamu Muhammad wanda aka fi sani da Bala Usha. Sunana Muhammad Bello Ismail wanda aka fi sani da Abba Kabuga. Sunana Nelko Nel. Sunana Abba Abdullahi wanda aka fi sani da Mr. Grade. Sunana Sani Muhammad sanan da aka fi sani da Muhammad Edita. Sunana Abubakar Z Suleiman wanda aka fi sani da Daddy Sound. Sunana Mujtafa Usman wanda aka fi sani da Mustapha Abnur. Sunana Muhammad Hamis Ya'u wanda aka fi sani da Abba Lai. Sunana Awal Aisha wanda aka fi sani da Yawala Dan Kurma. Sunana Sani B Haruna. Sunana Suleiman Muhammad Suleiman. Sunana Mujahid Usman Aliyu. Sunana Muktar Gwanja. A madadina da kuma daukacin ma'aikatan da suke aiki a karkashin kamfanin Abnur Entertainment, muna yi wa 'yan uwa musulmai barka da sallah. Allah ya maimaita mana, Allah kuma ya karbi ibadanmu. Muna ƙara kira ga masu bibiyanmu da su ci gaba da kallon YouTube channel na Abnur Entertainment domin samun ƙayatattun fina-finan kamfanin Abnur Entertainment da wasu shirye-shiryenmu. Barka da sallah daga kamfanin Abnur Entertainment. Abnur Entertainment Abnur.